أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Hussein Fu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi bisa ga ƙorewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai ya ba mu ikon fassarawa daidai ya kuma ba mu ikon aikata daidai dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umurni ni da Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi dukkan abin da ke cikin hali ko tsoratarwa ni da Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da kuma nisantarsa muna ƙara kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gidan dogo da mu da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da zuriyarmu gaba daya ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare idan zan tuna daidai yau za mu tashi akan daidai darasi na 87 muna cikin babi na nawa babi na 52 a wani bugu shine babu ma ja'a fi aishin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babi ne yana cikin bayanin rayuwar annabi Muhammad tsira da aminci sun tabbata gare shi babi na 52 a wani bugu za mu tashi akan darasi na 87 insha Allah kuma mun ci karfin littafi insha Allah abin da ya saura ta kan ne a nan gaba Allah ya ba mu ikon sauke shi amin yau idan na tuna muna cikin watan jumada kula ko shekara ta 1442 nawa ga wata yau sabanin na ku yayi yawa watan da ya gabata nawa ga wata yi bisa ga sanarwar sultanul muslimin shine watan rabiu thaniya dare a bana nawa ya cika 30 ko 20 da 29 na ga aka sanar 29 take sanarwa da to haka muka dauka yau zai zama kusan 6 ga watan jumada kula ko
ko kuma abin da ya kama da haka shekara ta 1442 kamar yadda bayan sallama gariba yanzu imam jamil hafizahullah ta'ala ya tsarar da mu akan abin da ya shafi aiki da face mask wannan abin da muka rufe fuskokin mu da shi takunkumi kenan da Hausa ko kuma bin hakika ya amsa sunan sa takunkumi ne ba ko in ka saki zaka san an takura maka da mu shine manufar a takura mana din amma ta bangaren ne ce maka mana dan kare lafiyar mu da rayuwar mu insha Allah ta'ala ga duk wanda yake bin alkalma na NCDC wato hukuma ta kasa da ke kula da cututtuka da kuma ministry da ke kula da kiwon lafiya da kuma committee da ke hidima akai zai fahimci babu koko kwanto cewa an shiga kusan second wave na COVID-19 pandemic wato gaba da biyu na cutar kamar ta dawo kenan muna neman Allah subhanahu wata'ala ya takaita mana ita dukkan nasibu da muka sha yi a baya akan jarabawa na farko na wanda yake mai imani idan ya ɗauki dukkan matakan da zai iya sai ta zo da zauzayi ya bar duniya muna fatan Allah zai karɓe shi a matsayin shahidi ne amma fa wanda ta kama shi ba da ganganci ba dole mu kiyaye mu ɗauki matakan da aka ce mu kiyaye don kada rayuwarmu da lafiyarmu kuma mu sani fa mutum ya yi ganganci ya cutar da waninsa da cutar da halakar da shi ya fi ma hatsari ba akan cutar da kansa shine hatsarin in ma a kanka ne ko kai na zai tsaya da sauki amma hatsarin kada mu zama sanadin cutar da wani in cutar ban ya faru babu ganganci da sauki amma hatsarin kuma shine a samu ganganci a ciki Allah ta'ala ya kare mu daga ganganci da kowane irin bangare don haka ina aiki da wannan dama na yi nasiha da cewa da Allah dukkan abin da aka saba tunatar da mu na aiki da takunkumi na yau wanke hannu sanitizing hannu kokarin aiki da ba da tazara gwargwadon inda ya dace a wurare da yin addu'o'i uwa uba da ya shafi azkarul sabah azkarul masa da makamantan su duka mu kiyaye in aka ji alamar nan duru-duru a je a yi gwaji a duba shin akwai a cikin mutum ko babu duk waɗannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci wajibi ne mu yi gwargwadon abin da za mu iya abin da ya fi ƙarfin mu Allah ta'ala zai jibinci a kamarin kuma al-akhadhu bil asbab muhimmin abu ne a musulunci al-akhadhu bil asbab sahabbai sun yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da al-akhadhu bil asbab wajen sanya sulke a filin yaƙi ya rufe kirjinsa saboda kada a rufe shi duka al-akhadhu bil asbab ne shine ka dogara ga Allah amma dogaro da Allah kuma sai ya tunkuɗa ka kai duk ɗaukar wasu matakan da zai takaita maka fadawa cikin halaka gwargwadon abin da Allah ta'ala sa za ka iya yi duk waɗannan al'amura ne da suke muhimmai kuma abin hatsari gare mu shine mu a Najeriya kusan komai ya zo sai mun yi ta kace na ci duk duniya an wuce matsaloli da yawa daga an fara kowa fahimta amma mu ɗabi'ar mu ne ko menene sai an yi musu mutum zai alwala an kace masa yi alwala mu yi sallah to in kai aka sai maka musu wani ma sai ya fasa ya ɗan ƙara minti biyar ya ɓata maka lokaci so da Allah mu yi haƙuri mu kiyaye ƙa'idodin da suka dace yana da matukar muhimmanci kuma masallatai a ƙara sa ido a wannan gaba a ci gaba da yin salloli cikin taimakon Allah amma a rika ganin duk matakan da ya shafi aiki da Christmas da Allah a rika sawa kada a rika cirewa inda hali mutum ya rika zuwa masallaci da darrumansa ya shimfiɗa da kayarsa ya wuce saboda inda za ka sa goshi baka san waye ya yi wani atishawa a wurin ko yawunsa ya zuba ko abin da ya kamata wannan ba kuma musamman waɗanda suke daga cikin iyayenmu ko ƴan uwanmu da suke da wasu underlying illness wasu cututtuka a jikinsu masu tsanani ko wanda aka dauko surgery da ya shafi wani muhimmiyar gaba mu kiyaye mu'amala da su ta ɓangaren da za mu cutar da su organs guda biyar a jikin mutum suna da matuƙar muhimmanci da su life threatening organs ne kamar brain kamar lungs ɗin mutum kamar heart ɗinsa kamar liver ɗinsa kamar kidney waɗannan guda biyar duka idan mutum yana da wata matsala mai girma tare da su yana daga cikin abin da idan wannan cuta ta shiga in ba Allah ne ya sabbata ba akan samu jarabawa mai girma so duk waɗannan abubuwa mu kiyaye su kuma uwa uba mu dogara ga Allah mu yi addu'a zuwa gare shi Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan fitina din da wannan annoba din
kuma gashi an fara samun rigakafin ta a duniya muna fatan insha Allah inda nisan bayana wanda yake mafi ingancin Allah ya sa iso zuwa gare mu wanda kuma bai da inganci to Allah ya kare mu daga aiki da shi saboda shi ma rigakafin irin jarabawa ta sa wani lokaci in ba isa ba to Allah ya sa dai mu isa amin shi yasa lokaci babu gaggawa wajen agwada da mutum mutum sai kafa sai wanda ya aminta da shi da sauransu shi yasa lokaci da muke zama don kuran bayan sai ya amfani to Allah ya taimake mu da ya sa mu wani lafiya na biyu sati da ya gabata mu yi addu'a mai tsawo a nan akan ƴaƴanmu da aka sace a cikin karamar hukumar kankara a jihar Katsina kwanaki kaɗan da suka wuce labarin ya tabbata cewa an same su adadin kun ba na manta ba an ce kamar 344 muna aiki da wannan dama mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bayyana su a duk time da aka yi nasara wanda ya cancanci a gode wa na farko shi ne Allah saboda duk wani abin da kaga an yi nasara da taimakonsa ne idan babu taimakonsa ba abin da za mu iya nasara a rayuwa so muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bayyana su kuma muna ƙara godiya gare shi na Allah ya ƙara kare ƴaƴan namu da mu gaba ɗaya a ko'ina muke waɗanda suke da hannu wajen taimakawa yaran da suka bayyana ta kowane ɓangare Allah ya saka musu da mafi alkhairin sakamako Allah ta'ala ya sa a mizanin ayyukansu na ƙwarai waɗanda kuma al'amarin kula da tsaro yake hannunsu Allah ta'ala ya taimaka musu wajen tsayawa tsayuwar daka a kan kare dukiyoyi da rayukan al'umma Allah ta'ala ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare gaba na gaba kamar yadda aka saba shi ne abin da ya sauwaka na tambayoyinku insha Allah wannan yace assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ina fatan malam yana lafiya insha Allah ina lafiya tambaya na ita ce kamar haka a suratul tauba Allah ya ce ya sanya watannin musulunci guda 12 tun da aka halicci sama da ƙasa amma me yasa ba a fara amfani da shi ba sai lokacin sayyidina Umar to na ga yayi critical thinking ne kuma sai abin ya kauce masa yayi tunani mai zurfi amma kuma sai ya zama abin da ya faɗa haka ne amma kuma sai ya karkata shi ta ɓangaren da bai gane ba kamar yadda ka faɗa a cikin suratul tauba idan na fahimta wace aya ne yake nufi inna iddat ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal-ardha minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikeena kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha a wannan aya suratul tauba aya ta nuna muke no zai zama 36 ko zai zama suratul tauba aya 36 Allah faɗa ce inna iddat ash-shuhur lalle adadin watanni inda Allah a wurin Allah 12 shahran wata 12 ne a cikin littafin Allah sai kira yawma khalaqa as-samawati wal arda kamar yadda ya haka yake a magana cewa kuma zamanin sayyidina Umar aka fara aiki da watannin wannan ba gaskiya bane watanni na musulunci al-muharram safar rabiul awwal rabiul thani jumada awwal jumada thani rajab sha'ban ramadan shawwal zulqa'da zulhijja wadannan guda 12 fiye ya hadata ya aiki da su ai ga hadisi sun fi shurin ba sai yana magana akan afdalu siyam shahrul lahi al-muharram ko ba hadisi bane man sama ramadan imanin wa ta zamar gobira lahu gafalan 10 ayyam ma min ayyamin al-amal salih ya habbu ila Allah khayrun min hadhihi al-ayyam misali akwai su da dama mun samu rabu kuma adahu 6 duk da sun ka ce ba aiki da su ba wadannan misalai ne kadai an yi aiki da su a zamanin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam abinda kake so ka ce shine a zamanin sayyidina Umar aka fara aiki da irgen shekara wadannan irgen watanni ne amma irgin shekara zamanin sayyidina Umar aka fara kamar da yake cikin al-bidaya wan nihaya na Ibn Kathir rahmatullahi alayhi mujaddadi na 3 na 251 har zuwa 252 zuwa 3
yayi magana akan kissan yaushe aka fara aiki da hijira kalanda shine mu ce yau hijira shekara ta 1442 to wannan kirgen shekara da aiki da hijiriya hijira daga makka zuwa madina shine zamanin sayyidina umar aka fara radiyallahu anhu kamar yadda ibn kathir rahmatullahi alayhi ya kawo haka imam al-bukhari rahmatullahi alayhi cikin al-jami' as-sahih a hadisi na 3934 in ka duba sharha da ibn hajar al-asqalani rahmatullahi alayhi cikin fathul bari karkashin hadisin yayi magana akalla shafi biyu yana bayanin me hikimar fara hijira daga hijira abin da ya faru zamanin sayyidina umar aka fara hijira daga hijira wato make reference point a ce bayan hijira wannan shine ya faru daga baya amma kirgin watannin daban su habbai da kiyayen halitta sun yi aiki da su abin da ya faru a shekara ta 16 bayan an yi hijira shine bayan wafatin kiyayen halitta da kamar shekara 6 a wata riwaya ta ce shekara zai kai 17 bayan hijira wata ce 18 sabanin magana a waɗannan uku ne 16, 17, or 18 after hijira sai mutane biyu suka zo gaban Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akan wani yarjejeniya da suka yi ɗayan bai cika wa ɗaya ba sai sayyidina Umar ya tambaye shi yaushe ka yi da cika sai ya ce mun yi alkawari da shi zai cika mini a watan Sha'ban sai ya ce na wace shekara sai ya gagara gane na bane ya ce a'a na bare ya ce a'a na sai ya gagara gane saboda a lokacin babu wani kirge da suke aiki da shi da yake ba da reference na kirgen shekara na cewa ɗaya da ta wuce ko biyu ko uku amma watannin akwai su to in ka ce Shawwal kai sai a ce Shawwal din wannan shekara ko sai ka shiga rubutu amma ba wai rubutu akan watannin ba watannin ba su da matsala amma kirge da za a rika yi to sai sayyidina Umar ya tara manyan sahabbai ya shawarce su radiyallahu anhu ya ce ya dace mu dausa wani reference point da inda za mu rika kirgen mu dauko shi daga farko mu ce shekara ko ɗaya da ta wuce ko biyu ko uku sai kowa ya kawo ra'ayinsa da fahimtar sa wani ya ce mu yi daga ran da aka fara wahayi a Makka wasu suka ce a'a mu yi mu nemi daga yadda aka haifi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam wasu kuma su ce a'a daga asalin ran da aka fara saukar da Qur'ani wasu su ce a'a mu fara daga ran da aka fara aikin hajji a cikin al'ummar mu suka yi ta kace na ta akai sai Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu sai ya ce yana ga yafi dacewa a faro daga ranar da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina me dalilin sa na wannan saboda dukkan gwagwarmayar addini hijira na da matukar muhimmanci saboda shine asalin turning point na kafuwan addini don hijirar ita ta bada foundation na samun daula ta musulunci a garin Madina so da haka nasarar da hijira ta kawo Allah ne kadai ya san adadin so da haka yace duk abu na tarihi da muka bar iya da muhimmanci amma tabbatuwan addinin nan ya samu karfi ne dalilin hijira so sai suka amince aka yi tarayya akan mu rika kirge daga hijira ran da aka tashi daga Makka aka kaura zuwa Madina kuma a kirgen ba wai idan aka ce za a fara da hijira za a fara ran da aka bar Makka ne ko ran da aka isa Madina saboda an yi kwanaki da yawa a magana mafi inganci daga ran da fiyayyen halitta ya fita a Makka ake fara girgi shine yana daga kafa ya fita a Makka to daga ran aka fara girgi saboda ai tafiyar da yake yana cikin hijirar lokacin da kake tafiyar yake tafiya da sahabbai daga Makka zuwa Madina wannan ma bangaren hijira ne so da haka sai aka dauki bari a rika kirge daga ran da ya bar Makka ya kamo hanyar Madina to anan ne sai aka fara girgen shekara da wannan shekara ta 16 ko 17 ko 18 bayan hijira sai aka dawwala shi daga nan sai ya zama sahabbai ka'idar su ne in za a yi magana sai a ce shekara 20 bayan hijira shekara 19 bayan hijira shekara 18 bayan hijira to sai zama wannan shine ake make reference daga shekarar da aka fara girge ba watan ba waɗannan watanni guda 12 ai da su ne yan halitta ya azumi mata Ramadana da su yi aikin hajji da su sahabbai suka yi to kaga kenan ai ba wai watannin ne ba aiki da su ba watannin nan suna nan tabbatattu ne abinda aka yi wannan lokaci shine make reference ne wacce za a fara kirge a musulunci mafhum tayyib wallahu ta'ala a'lam tambaya ta gaba wanda yace assalamu alaikum ina yi wa malam fatan alheri
amin ya khayr ya kai to wannan da yau tamba wanda yau iyayena da zuriya ta addu'a kuma iyakacin su guda biyu kenan don Allah ya ji kan iyayen mu da malaman mu ba da wanda mun a cikin biyun ne kai mun kuma a wurin mu kai wa iyayen mu addu'a ta duka mana na'am in dai dai za ka yi to kai wa iyayen ya fi muhimmanci saboda su suke da buƙatar addu'ar fiye da a yanzu mu lokacin da muka koma zuwa ga Allah ayyukan mu suka tsaya to a lokacin za mu shiga cikin sabon wanda suka fi kowa zanen buƙatar addu'a da bayan yanzu ai akwai damar a ci gaba da yin ayyuka na alheri da muke fatan in an dace Allah zai karba wanda wannan karatun ya ɗaya daga cikinsu kenan ayyuka na alheri da ake yi na sha gaya muku duka ayyukan da muke yi da dame muke a cikin haske ba duhu ba Allah ya saka muku da alheri inda yanzu a ce muna da yaqinin Allah ya gafarta mana Allah zai hana muku darasin nan a yau Allah ya ji in a yanzu ina da yaqinin an gafarta wallahi kuna da yaqini ba zan ce ba zan karantar ba amma kawai ne mutum rashin tabbacin me zai Allah ya gafarta masa muke ta kame-kame a hasken kayi kaza kayi kaza kayi kaza duk inda Allah ya sa idan aka dace aka karba to mun huta yawa amma an gafarta yau darasin yau an gafarta mun ba zai yi a yau din ba sai daga baya za mu fa announcement bayan na nuna na huta kuma na yi walima ta murna amma ba haka kawai kuma in ci gaba da darasin imanin sahabbai ne ya kai a gabarta musu take su kara ba ma wai su yi maintaining din aikin a yadda aka saba ba su da yake imanin su ya kai geji in an gabarta musu ma karawa a suke amma mu anan halatun in yau za a sanar da an gabarta mana kuma ya kina ne kowa wallahi shi za ga wannan duniya ai da ma rashin yakinin ne to sai ga kai wani safasako sai ana da sallah ka zauna a kofar gida kake da dai magana wani ya taba kai shaba da kai kai baka san an gafarta mana ba haka za mu yi ta yi to shi yasa akwai hikimar Allah da yasa a wancan zamanin ne kadar nasi yace an gafarta musu amma mu ɗan baya saboda rauni sai aka bar mu haka kuma ga wahayi yake sai mu yi ta yi mu yi ta kokari muna lalume a haske sai mun je lafiya Allah yake muke mu sai ga ashe an yi nasarar ba a sani ba ake ta ƙara kokarin kuma rashin sani shi yace muke mu to Allah ta'ala ya sa duka mu dace amin tambaya na ita ce mallam ya halatta ana karbowa kudin pension na mutum idan ya mutu domin ciyar da iyalinsa shin mallam hakan ya halatta ko bai halatta ba muna son don Allah mallam ya mana bayani Allah ya ji kan iyayen mallam da suka rasu shi ya yi addu'a shi ya yi Allah ya saka ba da alkhairi kuma ka yabe mun zargin da ne da kamar ya yi addu'a din Allah ya saka da alkhairi akwai littafin Tuhfatul Muhtaj mujalladi na 8 namba na 382 sun yi bayani akan cewa minhatul wafat da ta'awidul wafat da makamantansu dukkaninsu a ka'ida suna shiga cikin dukiyar gado wato death benefits ko compensation na rasuwa ko kuma wani haƙƙin mamaci da ya wani aiki aka biya shi a wurin aiki ko pension pension aikin da yake ake tattarawa duk bayan lokaci aka tara masa so duk waɗannan abubuwa a ka'ida suna shiga cikin abinda mamaci ya bari ne don haka haƙƙi ne na magana mafi inganci a ci a raba su a gado ba a ci gaba da ce ba ne da su ba saboda in an raba a gado za a ba wa duk wani magaji haƙƙinsa amma in aka ce za a yi ci abinci ne to me zai yi wa ne wani wanda bai da haƙƙi ya zo ya ci abincin ya koshi ya bar magada shi yasa malaman fiqh saboda tsoron kada a shiga cikin cin dukiyar maraya ba tare da haƙƙi ba in ka ga yadda suka wahalar da kansu wajen bayani akan abincin da mamaci ya rasu ya bari sai ka ji tausayin su ka ce lallai an hana ido bacci dan a fito da mafita a kai saboda in ka duba Qur'ani da Sunna an kai makura wajen tsoratarwa akan cin dukiyar marayu daga cikin ka duba Sheikh Khalil rahimahullah yace mutum ne ya rasu an gama tuka abinci a gidansa za a raba sai ya rasu ya bada abincin sai yace sai a raba abincin gurgurdan yadda ake raba gado
لِلذَكَرِ مِثْلُ حَقِّ الْأُنْثَيَيْنِ sai a duba haƙƙin uwa da uba a ba wa uwa gwargwadon raba sai aka ce masa to garin da ba a tuka ba sai ce shi kada a tuka ne sai a yi me sai a raba shi a garin su magadan me za su ci sai yace to aisha sa sunna ta karantar da mu kai abinci gidan da aka yi rasuwa kamar yadda fiye yin harita biya iyalansa rasuwar Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu sai aka ce to abincin kaddara an yi talge gashi a tukunya ga kuma wani a cikin ƙwarya za a zuba a tuka yayi za a yi da shi sai yace talgen ya fita a gado amma na ƙwaryar gado amma shi talgen ana iya cire shi a gado a lokacin in akwai tsananin buƙatar abincin in ku aka ɗauki na ƙwaryar aka tuka to shi ma dole sai a raba shi yadda ake raba gado duka mai wai don tsoron kada a shiga cikin wa'id da Allah ya kira na cin dukiya ala ayi halin abinci da yake a gida wanda bai taka kara ya karya ba ko ake da bukatuwa na necessity da dole idan makwabta ba su kawo ba ba a samu wani tallafi ba to yana iya yiwuwa a ci shi amma kuma ana gamawa da gaggawa sai a tara dukiyar a raba ta idan aka tara aka raba in wani ya ci a ci nasa sai a ci gaba da ci mafhum na'am tayyib wannan yana da matukar muhimmanci amma a zauna a bar dukiyar mutun ya rasu shekara 30 ba a raba ba a zo a shiga rikici wasu magadan sun rasu wasu ayyan su wannan ba dade bane a shari'a yana da kyau a gaggauta raba dukiya ta gado al'amari ne mai muhimmanci wanda ya ga zai yafe yafe wanda suke masu rauni amma dai a tabbatar an yi mai har raba idan mace na da juna biyu suka ce in babu yaqinin me yake cikin sai a bar rabon namiji guda daya in an haifi namiji sai a bashi in mace ne sai a bata haƙƙin sauran kuma sai a kara raba shi gwargwadon yadda zai zaga kan kowa bisa ga wannan fraction na rabon da ake ba wa kowa wannan shi ne ka'ida wallahu ta'ala a'lam ci gaba da amin da karatunmu a cikin shama'ilin nabi sallallahu alaihi wasallam na abu isa muhammad ibn isa at-tirmizi rahmatullahi alaihi za mu tashi a darasi na 87 insha Allah ta'ala daidai kan wani hadisi hadisi to me farkon hadisin babi na 52 haddathana umar ibn isma'il ibn mujalib ibn sa'id haddathani abi an bayan ibn bishr an qais ibn abi hazim qala sami'tu sa'd ibn abi waqas yaqul إني لأول رجل أحرق دما في سبيل الله وإني لأول رجل رمى بسهم في سبيل الله لقد رأيتني أغزو في العصابة من أصحاب محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما نأكل إلا ورق الشجر والحبل حتى تقرحت أشداقنا وإن أحدنا ليذأ كما تذأ الشاة والبعير وأصبحت بنو أسد يأزروني في الدين لقد خفت وخسرت إذن وضل أملي وانا حديثي هي الجامع الصحيح الإمام البخاري حديثنا جبو أخذ تقريبا بين 28 دقاء عمر بن إسماعيل بن مجالد بن سعد دقاء بابنسا شين إسماعيل بن مجاهد دقاء بيان بن بشر دقاء كيس بن أبي حازم قال يجي سمعت سعد بن ابي وقاص نادى سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه يقول ينا شيبا سنن سعد بن ابي وقاص مشهور سناني هي daga cikin sahabbai al-ashara al-mubashshiruna bil janna al-ashara al-mubashshiruna wanda lokacin aka yi kuskure a ce al-mubashshiruna bai zama al-mubashshir sai dai al-mubashshir in kace al-ashara al-mubashshiruna shine goma da suke bushara kaga ai ba su suke bushara ba sai dai al-mubashshir huwa alladhi bushira bi hadhihi al-bushara wanda aka masa bushara sai ya zama mubashshir ala ismul maf'ul mubashshir kuma wanda ya bushara so da haka su al-ashara al-mubashshiruna ne goma da aka musu bushara da ne da aljanna to suna duniya magana da ne daga farko ke da ta tun suna duniya Allah ya turo sako ta bakin da baya ƙarya baya kuskure bakin as-sadiq al-masdur sallallahu alaihi wasallam cewa ku ɗan aljanna babu wani labari a duniya da kunne zai je kai wannan labarin da shi
tun suna duniya Allah ya duba zukatansu ya ce an gafarta muku irin sayyidina Usman radiyallahu anhu a mataki uku na shi ya tabbatar kai sai an gafarta masa rijiyar garin Madina da yace duk wanda ya saye ta ya bada ruwan ta fi sabilillahi makoman su aljanna sayyidina Umar ya bude taskar sai fito da kudi ya saya fi sabilillahi aljanna da nawa na biyu na uku annabi yace duk wanda ya sponsorin jaisul usra makoman su aljanna sayyidina Usman ya kare shi har annabi yace ma darra Uthman ma fa'ala ba'da yau daga yau duk abin da sayyidina Uthman yayi radiyallahu anhu ba zai cutar da shi ba har abada ko me yayi idimanu ma shi'tum fa inni kad ghafartu lakum kamar da ka sauka kan Hatib ibn Abi Balta'a karkashin ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya mumtahina aya ta farko ku aikata abin da kake so Allah ya yafe mu sahabbai kenan kada duniya Allah ya ce yi abin da kake so wata niyyar bahaushe ya ce wallahi wata ta daga cikin makwabta ina wanda take a makwabta wani makwabci ai ba kowace niyya ne ma take makwabta ba wata sai dai ka ji labari wannan ai ta wuce makwabta labarin ta muke ji su ne sahabbai amma a haka mutum na cikin wannan zamanin wani sai bude baki ya zage su a haka wani zai bude baki ya zage su a bashi gidan haya ya tibiya a bashi a wurin yarinya a ce wala danta ta ya hana ta abinci ya fice cikin ya da haka kar ya bata miya da kuka ya zo wajen mai shayi ya ci bashi ya tibiya kuma a haka a dauna sai ni ka sai ce wai sayyidina Abubakar wai ya kace fi filin wai wai kamulin manzon Allah ka ji lafiya ce ka zo a wannan zamanin ka zagi wadancan mutane kuma ka ce wai addini take su ne fa isnadin da addinin ya zo mana su ne salsalar da addini ya zo gare mu lokacin da yayin halitta yake ku isar da sakon da kuka ji wallahi akwai sahabban da har Afirka suka zo suka rasu na'am babu ke ta balle mashin balle mota balle jirgin kasa a wata kissa a cikin sahabbai uku ba tubu ne nafi har kanin barrayi na'am da kafa suke yawo dan bai isar da sakon Allah amma nan nan Sheikh Usman dan Kauli Allah ya dan sai da kauye nawa ne halin addini ne saboda Najeriya kauye nawa ne har yanzu ma guza ba a cikin kaje Katsina ko Kano har yanzu akwai su saboda an gagara yin aiki to Sheikh Usman dan Kauli ba Allah ya dan su ma in baye baye ne wancan fa sahabbai ake magana wadanda ga ayoyi sun fi shurin masaki da Allah ya ce ya gafarta musu to Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu yana cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna na'am mutane goma da aka musu bushara a aljanna wadannan sune mu'mina sai mun ce Allah ka samu addinshin su amin kuma wallahi daidai ne na'am yawa duk inda sahabbai suke a lafiya Allah mun amince mu je wajen na'am wallahi mun amince ko ina kai su Abubakar Umar Uthman Ali radiyallahu anhu mun amince da ku wannan su ake neman daidaitun su na'am radiyallahu anhu amin Yaqulu yace a wannan hadisi babin yana karantar da hukuncin rayuwa da manzon Allah ya rayu a cikin da sahabban sa yace inni la awwalu rajul ni ne mutum na farko in ji sa'ad bin Abi Waqqas ahraqa daman fi sabilillah wanda a filin daga ya fara zubar da jinin makiyin Allah a inda shari'a ta amince shine na farko huwa awwalu rajul fi shi na biyu ce wa inni kuma lalle ni la awwalu rajulin ni ne mutum na farko rama da ya jifa bisa hamin da me fi sabilillah yayi me harbi da me ya harba kibiya fi sabilillah ko ya jifa da me da mashi a tafarkin Allah kaga ya kira awwal sau nawa sau biyu shi a aikin alheri ka zama al-awwal a aikin alheri yana da falala shi yasa dukkan kokarin wa aikin alheri muna iya samun lada da ya kai na sahabbai a wani aiki kamar yadda hadisi suka nuna amma ba zai taba yiwa darajar ka da ta wata wuce matsayin sahabbai ba kana iya samun ladan da ya bi nasu amma ba za ka samu darajar da ya bi nasu saboda me saboda su ne na farko shi sa kin kaga a musulunci ana respecting wadanda suka riga ni kowa sai kaga an ce falala al-muhajiruna sai kuma me
al-Ansar da Qur'ani yake kiran al-Ansar malaman Qur'ani suka ce babu inda Allah ya kira al-Ansar gaban nan al-Muhajirun duk Qur'ani sai ya kira al-Muhajirun yake kiran ne al-Ansar da su da kai kuma shi yasa Qur'ani bayyana mana ko ciyarwa kuka yi ba za ku kai waɗanda suka yi a wancan karo din ba bari ya bani misali من مال النفاق لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا هذا أي ولد سكي لا يستوي منكم بغاص لما دي تشوف ولد سكي من سكي شير في سبيل الله سكي بقر ميا أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد سمي ولد سكي أباي ولد سورة جنب نعم suratul hajj ne ko aya ta nawa ne lama aya ta goma kage yace ulaika a'azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu amma wa kullu wa'adallahu al-husna dukkanin su Allah musu alƙawarin aljanna da al-muhajirun da al-ansar in dai ka ci da sharuddin sahabbai kai sahabi ne fa Allah baka alƙawarin aljanna mu kuma bisa ga tarbiyar mu duk abin da Allah ya mutu alƙawari ba ma zargin sa da kai sahabbai suna iya kuskure ba ma asubai bane amma gaban nan kaga kuskure din zaka girga kuma zaka samu alheri miliyan daya na'am to mutumin da alheri miliyan daya kuskure a guda daya ya dace a zarge shi amma dai abin da zan tunatar da kai in muna zargin su habbai sai mu tuna cewa kuma akwai ranar da skelin da aka auna musu da shi za a auna mana na'am a ranar ne zaka ga ranar dindindanci yadda aka auna Abubakar Umar Usman Ali radiyallahu anhu haka za a kira ka garbati ko dan juwa ko isa a dora mana so ya dace mu ji da kanmu ne ba mu tsaya muna musu hisabi ba kanmu ya dace mafhum tayyib yace wala qadira aituni haqiqa na ga kaina akhzu ina yaki fil isaba menene isaba na'am na'am kuna magana kuna tsoro ko sai rika magana kasa kasa na'am me isaba wani na magana kana tai a boye ko takunkumin yana da me isaba wani ya fara في الإصابة من أصحاب محمد في الإصابة وتؤسد أنسى ذا الكلمة المشتقة لأجتها عصبة ذا منين؟ عصبة إدخال ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة كاغا ونحن أي ونحن جماعة على بمعنى جماعة تمثل أيها دون الأشرة da adadin su bai kai mutum goma wanda cikin suratul yusuf aya ta bakwai kenan wani hannu usbatun aya ta takwas kenan so da haka ina cikin adadin jama'a biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko tara daga cikin sahabban manzon Allah sallam muka fita muna yaki ma na'kulu illa waraq ash-shajar ba ma cin komai sai ganyen bishiya a cikin shi babu buredi balle a sabon gurasa balle da zaka aka iya da kai da buredi da biski babu والحبلة حبلة كما نوئي نيشي ما نبشيها وانا ان يأبو لك الاتناب لي على ربشي ذكر الخاص بعد الأرض إن أنزيا إلا ورق الشجر يا أي أما سيأتي والحبلة دا كما نوئي نبشيها الحبلة سبو دا أنجا بكتا بشيها تيمي كايا دا باعتا دا انشي كانا تشن جنجا كما كانا تشن أسك سيأكا قال دنا ما كهلوا نبشيها سنشي أبي لنداغا باوي سنشي تووني دا أكا سربا كو سنشي بيتزا ko kuma sun ci pepe su ganye suke ci ba a da bashi danye hatta taqarrahat ashdaquna har ya zama ashdaq nan kuma to ta ciki da baki ta gaba waɗannan kuma sun daga ciki taqarrahat me taqarrahat daga kalman al-qurhu ne wabe bani kalman qurhu da ke nufin ciwo a qur'ani إِنْ يَمْسَسْكُمْ قَرْحٌ فَقَدْ مَسَّ الْقَوْمَ
qarhun mithlu jazakallahu khayran in yamsasukum qarhun faqad massa alqawma qarhun mithlu idan hal ciwo ya shafe ku to sani wadanda suka rigaye ku su ma a tabarkin Allah sun ji ciwo da shine alqarh to hatta bakin mu daga cike tsage wannan cikin wannan sura ma ali imran aya ta nawa 140 إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثل وتلك الأيام نداولها بين المدنيين الأربعين. توسكا حتى تقرحت أشدابنا أربع كم صبوا تشن غني مي أسيت أربع كم لك تشكيل تتساعد. باكن تتساعد وي منا بين الدغا غني مكي تشتني. وإن أحدنا حتى دايم لا يضرب يكن زبناي باين غني. Kamata da ushatu wal badir yana yin bayan gari kamar yadda ainihin akuya da rakumi suke bayan gari sai mu yi bayan gari da ganshi a dindin kuda kaman kashin rakumi ne ko na akuya saboda abincin su muke ci sai bayan gidan ya koma bayan gidan dabbobi kawai in mutun ya tashi in karshe kace akuya ce kai sai a ce maka mutun ne me dalili saboda mutun ya ci abincin akuya واصبحت هكا واي غري بنو اسد وتقبيله له بنو اسد يعذروني في الدين اي شيء يوبخوني هل سكا واي غري سنا زاغي نا انجي سعد بن ابي وقاص اكا سونن سو بنو اسد اكا واي غري سنا تزاغي سا شي دي يكي الاشره daga cikin al-mubashshirun bil janna sai lokacin sayyidina umar dalilin zagin sai sayyidina umar ya tura shi garin su shine cikin kufa yaje da wasu gwamna a kufa dan zamanin sayyidina umar ya tura gwamnoni to sa'ad bin abi waqas mai wannan sa'adin da aljanna shi aka tura kufa ya zama gwamna da yaje shi kufa ya zama musu gwamna bayan lokaci sai suka fara masa batanci mutanen kufa suna zagin sa suna aibata shi suna masa kazafi har akai matakin da suka fara cewa sa'ad bin abi waqas wallahi ko sallah bai iya kai kaji ta kike wannan fariya da satifiket din aljanna tun da yayin halitta na raye suka ce wallahi ba ke sallah ba tan shi ya kai iyaka dewa akan sa ba dare ba rana ba mutu suka tada tawaga aka wajen sayyidina umar cewa su sai an cire sa'a ka gauna da sayyidina umar bin sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabban manzon Allah dan aljanna ne ku ce bi isra suka ce bi ya sallah dukkan zargi a duniya suka masa wannan yasa shugabanci yana da hali saboda tun zamanin sahabbai haka ake ba wannan babbar sahabbai ne kuma ɗan aljanna ne suke wucewa wannan hali sai da Umar ya ce a kira shi aka kira shi yace wani irin sallah kake yi su yace sayyidina Umar wallahi sallah irin ta manzon Allah nake yi yadda annabi yake sallah ya karanta da kuma da haka da kuma suka ce bidiya suka hana shi gaba ɗaya shugabanci addigan sayyidina Umar abu yayi tsanani sai ya ce wa sa'ad bar gwamnan nasu sai tura Ammar ya je musu gwamna sai aka tura Ammar me ke faruwa a lokacin shine da yazo ya kara kansa ya bada hujjoji budan bakin sayyidina Umar ya ce zaka zannu bika ya aba ishaq wallahi da man ba ma zakan komai da kai sai alheri dukkan zargin da suka yi ni na san ƙarya ne amma saboda faya gyare kada a ce ba mu bincika ba sai muka baka damar ka zo ka kare kanka yana bada hujjoji yace ga hukunci da nake musu ga adalci da nake ga amana da nake ga da nake musu komai sayyidina Umar yace alhamdulillah da mun zatan da muke maka kenan ba zai kana sahabin manzon Allah amma ka zo daga baya ka ci amana su to wannan babu sahabbai ne suke shugabanci irin halin da suka samu sai shi yasa shugabanci yana da wahala yanzu zamanin su sardauna a arewa da su fawa balewa sun sha wahala amma yau duk alherin arewa sai mun tuno su duk wani alheri in akan ilimi ne in akan noma ne in akan gaba ne hatta makarantu mafiya yawan da muke amfanuwa da su suka asa su ga daga bari amma a zamanin da suke shugabanci saboda wahala su kashe su ma aka yi to wannan shine wahala da shugabanci sahabbai ko su da suka shugabanci tabi'ai wanda bayan sahabbai ba masu daraja a duniya sai ta gaya ba su kai da dadi ba irin su Sa'ad bin Abi Waqqas da su aka cire su irin Abu Zar al-Ghifari shi ma dole sai dai haƙura
wanda annabi ya hango shi yace Abu Zar da yamshi wahadahu wa yamutu wahadahu wa yubu athu wahadahu annabi ya gaishi yace kun Abu Zar gashi shi kade yake da iya zai rasu shi kade gobe ya ba shi kade za a tare shi amma da yake aka dora shi gwamnati abin gagarin sai saboda me saboda difficulty na shugabanci kuma kowa ya haka da shi kuma dole sai ai shugabanci so yasa kaida ana so shugaba ya zama mai adalci mai rubun amana mai tausayi a duban da yake jagoranta mai tsoron Allah amma duk abin da yake daidai ko duniya za ta rade karka canka daidai kai kuskure ko kai barna kai sticking to abin da yake daidai haka ke ba a barin in kana daidai shi talaga yace baya son daidai akwai haƙƙin ka bar bayani amma in daidai din ne to kada a ce dan wanda baya so za a daidai yin daidai a koma sabon Allah mafhum na'am sai yace za ka ida in kana shugabanci dole ka zama mai iya jajircewa a kan dai duba hala in dai abin da kake daidai ne kar ka kusa a kansa lokaci zai maka adalci amma in kace duk daidai da aka ba ma so to a daina a rika rika office daga 1 to 2 ai sallah abu ba ma so a bar kowa yake to a daina sallar bai ba daidai ba din abu daidai ne sai ayi bayani amma daidai kullun sai an yi mai sai an yi shi mafhum na'am tayyib na'am shi yasa yake cewa to sai Abu Asadin suna bata ni a cikin addini yace laqad khiftu da na tabe wa khasirtu nayi asara idan a wannan kali wa dalla amali da aiki na yadana sai ce da rayuwa manzon Allah ba bakin sallah ba na rayuwa manzon Allah kuma na ci amana su kona musu zalunci duka ba zai wato hatta shi manzon Allah a shugabanci da kuma ta ga ran da ya raba ganima aka ce idan ya rasulullah fa innaka lam ta'dil annabi ya rabo suka ce manzon Allah yi adalci kai ba kai adalci ba annabi ya ce idan lam ta'dil faman ya'dil inda zai ba nan yi adalci ba ne wace a duniya kuma zai yi adalci in dai annabi ba zai wato duk duniya wace zama adali ba mushi idan sai cicciko sai da Umar ya kalle shi yace da abi ya rasulullah adri ba ulula ba ko ni manzon Allah ta da shi yake da ce rabo da shi to shi yasa in kana tsoron zargi to kar kai daga da shugaba kuma in kana shugaba abin da kai ne ne kada zargi ya dace duk girman sa kada dace ka mafhum amma mutum matsoraci ne ba zai iya yi ba to kar ka taba jin tsoron zargi duk girman sa a duniya in dai zargi ne ba dai ba kar ka dace kuma in kana shugabanci babban abin da ke kan gashi ne alaka ta tsakaninka da Allah ya zama tana da kyau in tana da kyau duk abin da kai Allah zai taimake ka amma in alaƙar ka ta lalace da Allah in dai kai musulmi ne to Allah baya taimaka to yasa kullum manufar da shine yayi tsakanin ka da Allah kai shi mafhum na'am tayyib حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا عمرو بن عيسى ابو نعامة الادوي قال سمعت خالد بن عمير وشويسا ابا الرقاد قال بعث عمر بن الخطاب عتبة بن غزوان وقال انطلق انت ومن معك حتى اذا كنتم في اقصى بلاد العرب وادنى بلاد العجم فاقبلوا حتى اذا كانوا بالمربط وجدوا هذا الكذاب فقالوا ما هذه قالوا هذه البصره فساروا حتى اذا بلغوا حيال الجسر الصغير فقالوا ها هنا امرتم فنزلوا فذكروا الحديث بطوله فقال عتبة بن غزوان لقد رايتني واني لسابق سبعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لنا طعام إلا ورق الشجر حتى تقرحت أشداؤنا فالتقطت بردة فقسمتها بيني وبين سعد فما منا من أولئك السبع أحد إلا وهو أمير مصر من الأمصار وستجربون الأمراء بعدنا wannan hadisi asalin sa iya da matsala a cikin isnadin sa sai dai a cikin littafin Ibn Majah hadisi na 4156 an samu hanyar da ke kara mar karfi sannan kamar rabin sa ya zo cikin sahih Muslim so kula ga wannan hadisi ne da hanyoyin sa ke da inganci da za su iya karfafa shi mafhum tayyib hadathana Muhammad bin Bashar shine bundan kenan yace Safwan bin Isa ya ba mu labari Amr ibn Isa ya ba mu labari
yace sami'tu Khalid ibn Umayr naji Khalid ibn Umayr da kuma Shuwais wato Abu Riqat su biyu sun ce kana wannan litakhmiya ne su biyu suka fada ba'atha Umar ibn al-Khattab Utba ibn Ghazwan shine Umar ibn al-Khattab ya aika Utba ibn Ghazwan Umar shine a matsayin fa'ili a wurin shi yayi aika da mafhum tayyib yasa sanin wasaliya da muhimmanci akwai misali irin wannan da aran mai kira mana dazu a raka'ar farko mai aran mai karanta a magariba dazu suratul naml mai karanta ya fara karatu daga wace aya wa laqad ataina dauda wa sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana kaga wa qala ko wa qala to qala din shine tafniya saboda mai daud da sulaiman suka fada alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin ko aya ta dawo kenan anamdi aya ta 15 sai wa warita sulaimanu daud aya ta 16 kaga sulaimana ya gaji daud wa warita sulaimanu daud dai ya gaji daya so kaga ga fa'ili ga maf'ulin sulaiman shi gaji daud so anan shine the same ba asa Umar ibn al-Khattab Utba kaga Utba shine maf'ul sayyidina Umar shi ya aiki Utba ba'atha ay arsala shine ba'atha wa qala yace intaliq jika anta kai wa man ma'aka da wanda ke tare da kai anta na kawai in taukin ne ay intaliq anta anta saboda in ba ka ban ka kira shi ilal amri ba sai an kira ne fa'iluhu ba saboda dabirin ne mustaqil ay intaliq wa man ma'aka amma sai ce intaliq anta so anta ne taukin ne kawai intaliq anta anta wa man ma'aka مفهوم طيب جيكا كاي اي كاي ده wanda ke tare da kai hatta idha kuntum arsikum kasance fi aqsa achan bilad al-arab arshan garuru wallaba wa aqsa chan kashin in an ce aqsa nisa kamar da yake cikin isra'ila ayar farko subhanallahi asra bi rabbihi laylan ila al-masjid al-aqsa to aqsa shine chan kashin nisa to sai ka je chan kashin garuru wallaba wa wa adna bilad al-ajam kuma ka kusanto zuwa ga garuruwan wadanda suke ajamawa wadanda ba larabawa ba asalin su ni da kuke ga mun shiga cikin kaidar larabci amma dai muhimmin abu shine inna akramakum indallahi atqakum laulun fata bai da muhimmanci a wurin Allah muhimmin abu shine takawa sai bakan fata ya shiga aljanna ya bar balaraben da bai bauta wa Allah ba mafhum tayyib fa aqbalu hatta idha kanu bil mirbat sai suka ga har suka kai wannan waje na mirbat bi ma'ana mirbatul basra mafhum wannan basra kuma ana nufin mirbat na basra ba yana nufin basra asalin kasa da ke cewa kufa da basra bane wannan ba shi yake nufi ba basra wani wuri ne karami amma ishara ne zuwa ga wani wuri da yake da nau'in kasa wacce take farasol وجدوا هذا الكذان ما معنى كذان كذان شيني حجاره بيضاء suka samu wannan dutse wanda yake fari wato shine wurin da aka ce din sun isa faqalu ma hadhihi suka ce meye wannan qalu suka ce hadhihi albasra wannan ita ce basra wato basra ke ishara ba asar basra ba yana ishara zuwa ga wuri wanda yake basra wato basra shine karshen garin larabawa farkon garin ajamawa mafhum yawa shine wuri da ke da duwatsu wanda suke fara shi ake kira sa basra fasaru hatta idha balagu suka tafi har suka zo hiyal aljisr as-sagir daura da wacce take gada aljisr shine gada as-sagir karamar gada wato kwatancen da aka musu sai ga su a daidai gadar da aka musu kwatance faqalu sai suka ce ha kuna umurtu ai anan aka muku umurni da wazo hadisin ya da tsawo faqala utba ibn ghazwan sai utba yace laqad ra'aytu ni na gani ni da sauran sahabbai masu daraja wa inni lasabi'u sab'atin ma'a rasulillah ni ina ɗaya daga cikin mutane gode mun bakai wato na bakai din bakai
a waɗanda muka je wancan guri din wanda su sun rayu da manzon Allah ma lana za'amun illa waraqu shajar ba mu da komai da muke ci sai ganyen bishiya wato iya nufin su sahabban manzon Allah suka rayu da manzon Allah a wannan lokaci a farkon rayuwar su sun waye gari ba sa cin komai sai ganyen bishiya hatta taqarrahat ashdaquna har kumatun mu yana tsagewa ko yana cin ciwo faltaqattu burdatan har na kai matakin da na tsinci babban mayafi ko katuwar riga fatasamtuha na raba ta a wancan lokaci baini tsakanina wa baina sa'ad da kuma sa'ad bin abi waqqas fama minna babu wanda daga cikin mu'min ulaika sab'a daga cikin wadannan mutane guda bakwai da muka sha wancan wahala da riga ma sai mun tsinci bargo muke rabawa wa daga cikin mu illa face wa huwa amiru misr min al-ansar face ya zama yanzu wani gwamna daga cikin gwamnonin manyan garuruwa shine zamani ya canja muna cin ganye muna kashin awaki muna tsintan mayafin mu ya gaje muke rufe al'aura muke sallah amma da zamu ne ci gaba sai Allah ya buɗa mana sai muka zama hatta gwamnoni a duniya sai ce wasu tujarribuna al-umara ba'adana don haka kuma za ku ci gaba da jarraba shugabanni bayan wato duk wahalar da aka sha Allah zai daukaka ku a baya amma za ku samu jarrabawa a rayuwa shine wasu tujarribuna al-umara umara da sunan mafulin biki to kaga ai ya faru da sa'ad ibn abi waqqas ya je gwamna an ce bai iya sanda ba kuma manzon Allah tun a rayuwa ya ce shi dan aljanna ne ai kaga magana su tayi contradicting abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam wanda ke bayyana cewa Allah idan ya daukaka wani ya zama shugaba to sai ya zo bai hakuri wanda bai da hakuri ba zai yi ba ba zai iya shugabanci ba mafhum tayyib حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا روح بن أسلم أبو حاتم البصري قال البصري قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا ثابت عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد أخفت في الله وما يخاف أحد ولقد أوذيت في الله وما يؤذى أحد ولقد أتت علي ثلاثون من بين ليلة ويوم وما لي وبلال طعام يأكله ذو كبد إلا شيء يواريه إبط بلال وانا حديثي أسألين سا ينا مثلا ما أكدو بحنيو ينسى الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمة الله عليه أتشن صحيح الجامع ياتي حديث ياكي مثلا صحيح لغيره أحديثي ندبو بيار الأليدين حمسن نبيو سيوانا عبد الله بن عبد الرحمن daga Rauf bin Aslam daga Abu Hatim al-Basri kana daga Hammad bin Salama daga Thabit al-Banna daga Anas bin Malik bin Nadr qala yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi yace laqad ukhiftu fillah haqiqa an bani tsoro a tafarkin Allah an kai kololuwa na bani tsoro wama yakhafu ahadu tsoran da yau ɗayan ku baya jin sa shine a farkon musulunci an tsoratar da mu an cutar da mu da ƴan bayan ku ba su sha wannan wahalan ba shi yasa a yanzu saboda wannan aulawiyya din wato priority ne ƴan farko ko karatu muka gani a littafin Sheikh Usman Dan Fodio Allah ya ji kansa malamai suka ce mana kuskure ne sai ga mun kyautata masa me zato sai mu ce Allah ya gafarta masa saboda me saboda aikin da ba za mu iya yin sa ba a yanzu shi yasa babu dan adam da yake maksudi za mu dauki iya sunna mu ga wani abu amma ba ma iya mai ba bakar magana in ka dauki littafin mai risala ko mai ashmawi ko mai iziya ko an ga kuskure ba a bakar magana tsakanin mu da su shi ne Allah ya ji kansu saboda sun yi wahala sun wahala a lokacin da mu ba mu sha wannan wahala kuma ko a Najeriya haka ya dace mu zo masu gada da gidi malaman da suka karantar da mu ko sun yi kuskure a da na karantar da sunna ba za mu bi su da zagi ko bakar magana ba Allah ya tuka Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Amin. Za mu dauki littafin sai aga tuntube a cikin sa amma babu bagar magana. Saboda wahalan da ya sha a yanzu inda bai sha wahalar da bada ba samu wannan ci gaban da ake ciki a yanzu. Irin su Malam Abubakar Muhammad Gumi Allah ya ji kansu suka biyo baya irin su Malam Abba Aji Allah ya ji kansu kuma su Malam Isma'ila Idris Allah ya ji kansu su Malam Ibrahim Bawo bai shinkafa su Malam Hassan Sai duka Allah ya ji kansu wanda suka rasu nan. Duk waɗannan sun sha wani wahala
da idan kana da adalci zai sa ko kaga kuskuren su kai kyauta musu zaka saboda a lokacin da suke da'awa akwai time da karantar da suna ban anje da bindiga ake zuwa a cikin iyayen mu akwai wanda an kama su da wa'azi ne kawai a cassette na wa'azin sunna a Ali 70 zaka daure su a gurbi kawai a same ka da wa'azin sunna a cassette aka daura mutane wata 11 a gurbi kawai mai laifin su an ji wa'azin cewa a tsaye da sunna a musulmi akwai lokacin da ake zuwa wa'azi 70 sun an zo wajen wa'azin da bindiga ake zuwa harbe da suka zo wajen wa'azin kuma haka mai wa'azin zai tsaya ya ce ku dawo ba da kada harbe ku ci gaba da yi to yau kai da kuskure sai ka zage shi inda bai wancan juriyar bana da muna gina da yanzu anan wani dan daba ne wani da yana cin yanzu dan garaya ne su shi sa ko sun kuskure to akwai alkhairan su da har yanzu muke cin albarkacin to sai mu kyautata zato ku ce Allah ya yafe musu sai mu aikata daidai din amma ba bakar magana ba duk dan halal baya ban asalin wanda suka yi mai gina alherin da yake cin riga wannan shine kaida mafhum tayyib shi yasa duk harkar da'awa akwai seniority ran da aka rasa wannan al'amari ya lalace Allah ya samu wani lafiya wa laqad uzitu fillahi haqiqa an cutar da ni a tabarkin Allah wa ma yuqza ahadin cutar wanda yanzu babu dai da za a yi wajen wannan inji manzon Allah cutar wanda ya samu babu wanda zai saboda me saboda shi kada ya fara to haka wadanda suka riga yi mu ma haka wadanda muka riga yi su a harkar da'awa tana da wahala mu da muka taso ɗan baya-baya na cikin time da muka fara samun karantar da addini wasu abubuwa da muka karantar na sunna mun sha wahala a kansu a Gombe na sha wahala a kansu a ATV na sha wahala saboda me saboda lokacin su ne muka fara karantar da sunnoni lokacin jiyarwa irin bayan liman a tabliq wahalar da na sha a kan wannan da na karantar da shi kuma ba fa nesa ba ahya usunna wa ikmalul bidaya da ɗauko jiya da ɗauko na karanta shafi na tasanta da zuwa ɗari kaje ka bude yace wal afdalu ay yarfa al imam sawtahu fa yumhum li annahu min wadha'ik al imam ihya usunna da bude amma kai wallahi na wahala daga an ga mutun ya dan daga sai ce to ga daliban fantami ga su can ga kaza muka shiga wani hali dalibai ta ko ina yara da a gombe mutun yaje ta da ikama mai jiyar ba a kore shi a masallacin a hada shi ladanci kuma aramomi ne wani an kwaci iyalin sa kan wannan sunna haka muka je ATV ko ina na je wani hada jiyar wasu sai an ga muna ka wani ma dai ta yi shari'a je matsawai ya je ATV an yi wani matashi ya zo yana karantarwa lokacin 1995 yana karantarwa wai ya ce a ƙasar labari ba wai jiyar wanda ba ne ba a matsala cewa shagari sai a ce yanzu kwamishinan polisi ya neman ka kuma ba fada ba zagi to wannan ba mu yan baya baya wadancan da suka yi to yanzu duk garuruwan da muka sha wahalar ya wuce lokacin da muka ce kar a taka wando akwai time da ake ce mana in mutum ya wuce ya daga suka ce wannan yan iska ake gaba yau cikin taimako Allah da muka yi hakuri har waɗanda suka faɗo ne suna daga suturar su ba sa takawa masallatan da aka kori yaran mu akan jiyarwa dukkanin su an daina jiyarwa saboda me saboda hakuri a karantarwa inda ba hakuri ba da duk an watsa kuma aka yi ta pushin mu faɗa da dattawa da suka girme mu muka ji shi ba yadda ba a yi ba muka kira su don su mu aiba da muka ce a'a za mu karantar da su da ba fada ba za shi saboda ai mai abun fada inda kana da hujja ba ka da lokacin fada duk wanda kaga ya tsaya fada to hujja ce ta kare amma in kana da hujja to qala Allahu qala rasulullah da mu shi ake karanta su to duk wadannan Allah ne ya samu wani rafi Allah ya karba daga gare mu yace walaqad atat alayya 30 min bayni laylatin wa yawmin annabi sallallahu alaihi wasallam yace nayi kwana kaman 30 dare da rana mali wal bilal ni da bilal ba mu da komai tsakanin na abinci ya akulu hudu kabit wanda ba aboki kabit zai ci me kabit na hanta shine liver ina hantan ka take shine karkashin lungs ɗinka fufunka na dama
immediately karkashin fufun dama shine hanta nan anan yake daga fufu ya gare sai hanta dauna da shi kuma mai a hagunka nan shine tumbi stomach shi kuma yana da hagu gefen hanta hantanka cikin ta ne kake da gold bladder wannan da ake cirewa kamar adabba to gold bladder yana wurin gefen sa shine pancreas ga kuma stomach dinka mafhum na'am tayyib amin babu wani abin da ma'abuci hanta zai ci illa shay'un sai dan wani abu tare da mu wanda yuwari ibutu bilal wanda bai wuce bilal sai a cikin hama ta yi aje ba shine abincin mu wato kwana 30 ne da bilal abincin bai wuce sai a hama ta rike shi ba kuma abincin a hama ta yake sa bane rike sana ai ka san rayuwar da kunci dare da rana kwana 30 babu da abin da kuma abuci hanta zai ci sai dan abin da ke hama tar bilal haka ya rike shi a bilal hama ta sahabbai suka ke tafiya ba mutum dubino daya ya rike shi kwanaki kamar yadda suka faɗa hadisin Abu Ubaida ibn al-Jarrah a baki za mu sa dubino mu rika dan tsotsa idan muka gama tsotsa sai mu sharuwa kai sai mu maida shi cikin alji kuma aje sai gobe mu cire mu tsotsa kar mu cinye shi ya kare dubino ne guda daya tsotsan sa ake kada ya kare Allah ka kare da da sahabban manzo Allah ya sa mu wani lafiya na so mu gama bada amma duk saurin da nayi ba zai iya yuwa ba ina ga sai mu yi hakuri anan dan ko insha Allah ta'ala sai Allah ya hada mu karo na gaba subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله تعالى أعلم.